rahmatullahi wa barakatuh. Wannan tunatarwa ne zuwa ga 'yan uwa mai muhimmanci, saboda na kula a lokuta da dama idan Allah ta'ala ya mana ni'ima ko labarin farin ciki ya zo mana, maimakon mu nutsu mu gode wa Allah ta hanyar da ya ce mu gode masa, sai mu yi ta gaggawa ana gudu da mashina da kekuna da motoci babu burki har a lokacin celebration na wani ni'imar da Allah ya bayar ko rahama da Allah ya yi bisa ga zaton alheri da muke yi, ya kai wasu zuwa ga rasa rayukansu. Wannan ba daidai ba ne. Addinin musulunci a matsayinsa na wayayyen addini ya karantar da mu hanyoyin nuna farin ciki da celebration. Misali, idan Allah ta'ala ya sa wanda kake ga samun mulkinsa ni'ima ne kuma rahama ne ga al'umma bisa ga kyakkyawan zato da muke yi, to abin da ya dace mu sai mu bi hanyoyin shari'a don gode wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shine na farko, mu yi sujudu shukur. Muna jin labari mai daɗi sai mutum ya faɗi ƙasa ya yi sujada ya sa goshinsa a ƙasa. Wannan sujada annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ta don gode wa Allah, sayyidina abubakar radiyallahu anhu ya yi, sayyidina aliyu ya yi, haka ka'ab bin malik ya yi. Sahabbai sukan yi idan labari mai daɗi ya zo musu. To idan wani labari ya zo mana mai daɗi sai mu gode wa Allah. Ƙarin bayani mu duba cikin littafin al-mughni na ibnu qudama rahimahullah, juz'i na 2 shafin 372 da kuma fatawal islamiyya na ibnu uthaymin rahimahullah juz'in farko shafin 207, cewa sunna ne, mustahabbi ne idan labari mai daɗi ya zo mana a ce wane kake wasa don alheri sai Allah ya bashi nasara a zaɓe, kuma kana kyakkyawan zaton wannan nasara ɗin ni'ima ce kuma rahama ce ga al'umma, to sai ka sa goshi a ƙasa kai sujada shukur. Sujudu shukur wato sujadan godiya, ko ba alwala ana iya yin ta, sannan kuma ko ba ka fuskantar kibla kana iya yin ta. In ka sa goshinka a ƙasa sujada guda ɗaya sai ka ce subhana rabbiyal a'la, kawai sai ka yi tasbihi zuwa ga Allah, to ka gode masa. Na biyu kuma mu bi bayan ni'imar da Allah ya mana da yawaita ayyuka na alkhairi, saboda duk lokacin da Allah ya ni'ima ana so mu yawaita gode masa. Sannan na uku wanda yake da muhimmanci, shari'a ta karantar idan wata ni'ima Allah ya yi, sunna ne ga duk abin da yake na farin ciki ya faru, ana iya yin walima dalilin wannan. Allah subhanahu wata'ala ya taimake mu, sannan mu bi bayan waɗanda suka yi nasara da musu addu'an alkhairi. Allah ta'ala kada ya basu da wayansu, Allah ya tallafa musu ya sa su kai zuwa ga gaci. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.